بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yanzu da muke magana daren asabar ne da daidai da 7 ga watan Rajab hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1430 ga watan Rajab hijira annabi sallallahu alaihi wa sallam na da shekara 1439 wanda ya daidai da 30 ga watan March shekara ta 2018 idan ƴan uwa ba mu manta ba har wa yau muna cikin littafin al-mujtaba wallafar al-imam abu abdurrahman ahmad ibn shu'aib an-nasa'i rahimahullah a karkashin kitab at-tahara matattaran take mana bayani dangane da tsarki da duk abin da yake da alaka da tsarki a ainihin wannan littafi na sunan nasa'i Allah mu dauke sarki ce muke mu a satin da ya gabata mun tsaya ne a hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana juya ma al-qibla baya yayin biyan bukata annabi ya hana ainihin a juya ma al-qibla baya yayin da ake biyan bukata ko a kalla al-qibla yayin da ake biyan bukata inda mun kawo maganganun malaman musulunci dangane da wannan ainihin matsalolin da ainihin mazhabun da aka samu game da wannan hadisin da muka karanta da kuma hadisan da suke a baya akwai magana ta al-Imam Shawkani da al-Imam Ghazali da al-Imam Saimuri a cikin littafin Nailul Awtar wanda wayansu malaman suka ce makaruhi ne fuskantan rana ainihin ko wata ma'ana kana kashi sai kana kallon rana ko kana kashi sai kana kallon wata ko kana kashi sai kana kallon wuta duk wannan makaruhi ne suka ce wannan makaruhi ne domin wayannan halittu ne na Allah madaukakin sarki wanda suke da daraja da kima a wurin Allah madaukakin sarki to za a iya hada ainihin hukuncin su da Kaaba yadda ya haramta ka kalli Kaaba yayinda kake kashi ko fitsari ko jima'i ko wani abu daga cikin masalolin da muka tattauna to haka ya haramta ka ainihin kalli rana da wata da wuta yayinda kake kashi ko fitsari ko ainihin biyan bukata wannan an samu daga cikin wani su malamai wanda wani malami ne da ake kiran shi al-Hakim at-Tirmidhi wanda ɗaya garin su ɗaya da al-Imam at-Tirmidhi al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawrat at-Tirmidhi wanda yake da littafin as-Sunan al-Jami' garin su ɗaya ana kiran shi al-Hakim at-Tirmidhi yana da littafin mai suna Nawadi al-Usul shi ainihin waito wannan a cikin littafin shi daga al-Hasan shi kuma yace ainihin mutane guda 7 daga cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama sun bashi wannan hadisin cewa makaruhi ne a kalli wata ko rana ko wuta ainihin yayin da ake biyan bukata yace akwai Abu Huraira akwai Jabir ibn Abdullah akwai Abdullah ibn Amr ibn al-As akwai Imran ibn Husayn akwai Maqil ibn Yasar akwai Abdullah ibn Umar akwai Anas ibn Malik wanda duk wannan ainihin malamai sun al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Hafiz a cikin Fathul Bari ya kawo wannan fatawar da al-Imam Ghazali ya kawo da al-Imam Shawkani ya kawo a cikin Nailul Awtar min Asari Muntaqal Akhbar akan cewa ainihin hadisin bai tabbata ba hadisin da aka samu aka rawaito daga wayannan sahabban hadisan gaba ɗaya ba su inganta ba haka al-Imam Nawawi shi ma ya ta hakikin wannan magana a cikin littafin Al-Majmu'u Sharhul Muhadhdhab Al-Imam Ibn Salah shi ma yace wannan hadisin hadisi ne wanda yake batil la asla lahu hadisi batil la asla lahu shine wanda bai da mai isnadi murakkab Allah mu dauke sarki ya ce maka a yau zamu tashi ne a babi na 23 a cikin wannan kitabun na tahara inda al-Imam Nasa'i yace babun an-nahyi an masil zakari bil yamin inda al-haja babun yake bayani dangane da hani game da ainihin taban azzakari da hannun dama yayin biyan bukata ma'ana kai amfani da hannun damanka ka taba azzakarinka yayin da kake biyan bukata to me yuwa wani yace idan yanzu mace tana ainihin biyan bukata sai ta taba farjinta kenan bar da ita
tunda wannan babun da Imam Nasa'i ya kulla bi ainihin hada hadda mata ba kawai ya ainihin sanya azzakari ne na dan namiji kadai akwai kaida ta malaman usul akwai kaida ta malaman shari'a duk inda aka ambaci abin da yake da alaka da maza galibi zaka ga ba sai an sa da mata ba saboda mata ma sun shiga ciki mata suna shiga cikin hukuncin maza a mafi yawancin hukunce-hukuncen shari'a misali da Allah mu dauke sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn kaga wannan gaba daya an yi amfani ne da lamirin maza ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati ba ce idza qumtunna ila salati faghsilu wujuhakum ba ce faghsilna wujuhakum na ba kaga in mata su ma sun tashi za su yi sallah su ma za su yi alwala hukuncin ya shiga cikin su ya zama sun shiga cikin karkashin maza a wayan surare ne alqur'ani aka samu ainihin maza akan bambanta tsakanin maza da mata akan wayan su matsayi kaman matsayin siddiqa shin ko za a iya kiran maryamu mahaifiyar annabi isa siddiqa malam muhammad ibn al-amin shinkiti a cikin adwa'ul bayan fi idahi qur'ani bil qur'an ya kawo maganganun malamai akan cewa ainihin wasu malaman sun taba akan cewa za a iya kiranta siddiqa za ta shiga daga cikin wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadl min Allah was-siddiqin yace ainihin za ta shiga maryamu za ta shiga wasu malaman suka ce a ba za ta shiga ba dan qur'ani ya ce was-siddiqin an kawo shi ne da ainihin jam'i na maza ba jam'i na ainihin mata ba da haka a suratul ahzab Allah da yana cewa innal muslimina sai ce wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati to da a ce akwai siddiqai mata da ayat ta zo sai ta bambanta cewa ainihin ta sanya da lamirin maza da kuma ainihin lamirin mata to kaga bangaren matsayi na cewa wani shahidi ne wani annabi ne wani siddiqi ne wani kaza ne wannan malamai suka bambanta tsakanin namiji da na mace amma bangaren hukuncin shari'a galibi a ambaci maza to ainihin mata suna shiga ciki ne sai dai inda akwai buƙatuwar a tantance tsakanin maza da mata saboda bambancin ainihin hukuncin da haka anan ainihin an hana mace ta an yi amfani da hannunta na dama wajen yin tsarkin fitsari ko wajen yin tsarkin kashi ko wajen wanke wani jini wanda ya fito a al'auranta ko wajen ainihin yin wani abu na tsarki ko wani ruwa da ya fito haramun ne ya za mu zo ji bayanan a gaba insha Allah wannan shi ne ainihin babin da Imam Nasa'i ya kulla wanda Malam Muhammad Ali Adam yake ainihin bayani a cikin littafin shi mai suna sharhin shi mai suna Zakiratul Uqba fi Sharhil Mujtaba ko Ghayatul Munafi Sharhil Mujtana cewa wannan babi ne wanda zai ambata mana hadisin da yake nuni akan hani dangane da mutum ya shafa ainihin azzakarin shi da hannun daman shi yayin da yake biyan bukata fitsari ne ko ainihin kashi kun gane wannan da kyau Allah mu dauke sarki ya ce maka na'am ina ma'anar wannan kaidin da Imam Nasa'i ya ce indal haja lokacin da yake biyan bukata to lokacin da baya biyan bukata fa mana lokacin da ba kashi yake yi ba da lokacin da ba fitsari yake yi ba da lokacin da ba kashi ko fitsari take yi ba shin ko ya halatta malaman suka ce ya halatta wannan yana nuni akan mubah ya halatta shi yasa akwai hadisin da ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da hukuncin taba ainihin azzakari annabi ya ce mai inna ma huwa bad'atun minka wani tsoka ne wani gaba ne ainihin daga cikinka wannan babu lafi to wannan yana daga cikin ainihin abubuwan da ya kamata a lura da su kwarai da gaske Allah madaukakin sarki ya taimaka al-Imam Nasa'i ya ce qala akhbarana Yahya ibn Durusta qala akhbarana Abu Isma'il wa huwa qannadu qala haddathani Yahya ibn Abi Kathir anna Abdullah ibn Abi Qatada haddathahu an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala idha bala ahadukum fala ya'khudh dhakarahu bi yaminihi wannan hadisi ne wanda aka samu daga ainihin Malam Yahya ibn Durusta wannan shine hadisi na farko
wanda Imam Nasa'i ya kawo wannan malama a cikin wannan littafin shi kuma yace ya samu daga Abu Isma'il Abu Isma'il wa huwa al-Qannat ne riwayar da yazo sai yace wa huwa al-Qannat shine al-Qannat saboda aqaida ta siyabu tahammuli wal ada idan ka zo ka ambaci sunan malamin ka sai zaka ambaci sunan sana'ar da yake yi ko sunan abin da yake yi to ba zaka ce akhbarana abu isma'ila al-qannadu ba zaka fada haka ba dole sai ka ce wa huwa al-qannadu mun gane wannan da kyau ko kai amfani da wani lafazi wanda yake ba wannan ba wanda al-imamu al-suyuti jalaluddin ya ambaci kwatankwacin wannan a cikin ainihin alfiya nazmud durar fi ilm al-asad da aka yace haddathani yahya ibn abi kasir malam yahya ibn abi kasir ya bani hadisi anna abdullahi lalle abdullahi ibn abi qatada haddathahu lalle abdullahi da abi qatada ya bashi hadisi an abihi daga ainihin mahaifinsa mahaifinsa shine abu qatada al-ansari sahaba annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ɗaya ne daga cikin ainihin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam sunan shi ribiyyu ibn al-harith ribiyyu ibn al-harith sunan shi ribiyyu sunan mahaifin shi al-harith yana daga cikin sahabban da al-kunyar su tafi shahara fiye da ainihin sunan su kamar su abu ayyub al-ansari kamar su abu zar al-gifari kamar abu hurera kamar abu bakri kamar abu musa al-ashari da makamantan su anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sauta a gare sa yace idza bala ahadukum idan dayan ku ainihin zai yi fitsari fala ya'khudh zakarahu bi yaminihi kada ya kama azzakarinsa da hannun damansa idan dayan ku zai yi fitsari ma'ana ba wai in yayi fitsari ba dan kada wani ya ce bala fi'l madin ne ko ina nuni akan abinda an riga an ya wuce a kun an samu idza ta taso fi'l madin galibi tana hukuntar da ko fa'idantar da mustaqbali idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum kaga qumtum fi'l madin ne past tense ne abinda aka yi ya wuce amma mabni ne ala sukuni tisalin damir rafin wa tahayyuk kun gane wannan shi yasa sai zama ya zama mabni ala sukun amma qumtum idan kun tashi qumtum kun tashi idza qumtum ai idan za ku tashi ma'ana kafin ku tashi lokacin da kuka tashi za ku yi sallah to ainihin faksilu wujuhakum ku yi alwala mun gane wannan da kyau idza bala ahadukum idan dayan ku ainihin zai yi fitsari fala ya'khudh zakarahu bi yamini kada ya kama zakarinsa da ainihin hannun damansa wannan shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa za mu ji wannan hadisin malamai da yawa sun rawaito shi hasani ma malaman kutubu sita gaba da sun rawaito shi sai dai an samu bambancin lafuzza a ainihin matanin hadisin idan muka kalli mazajen wannan sanad isnadin zamu ga akwai malam yahya ibnu ainihin darust wanda sunan shi kenan yahya ibnu darust alkunya shi abu zakariya al-basri mutumin kasar iraq mutumin kasar basra ne yayi karatu a wurin malam hammad ibnu zaid ya karba hadisi a wajensa yayi karatu da malam abu isma'il al-qannat sannan yayi karatu wajen ainihin al-imam at-tirmidhi ya karba hadisi a wajen wannan malamin al-imam an-nasa'i ya karba hadisi a wajen wannan malamin da al-imam ibnu majah na biyu shine abu isma'il al-kunya shi kenan sunan shi ibrahim ibnu abdul malik al-basri shi ma mutumin kasar ainihin basra ne shi ake kira da al-qannat shi ake kira ainihin da al-qannat suka ce ana kiran shi da al-qannat ne saboda azali lafazin daga al-qandu ne al-qandu ma'ana shi kuma shine ainihin sukari yana sai da sukari shi yasa ake kiran shi da al-qannat yayi hadisi a wurin qatada da yahya ibnu abi kasir da wasu daga cikin malamai al-imamu an-nasa'i yace la ba'sa bihi babu ne shi za a iya karba ainihin riwayar sa shi kuma ya samu daga nashi malamin yahya ibnu abi kasir wanda yake da al-kunya da abul nadar al-yamani ɗaya daga cikin manya-manyan ainihin malaman hadisi masana wanda suka yi hadisi daga wurin Anas da Jabir da Abu Umama da Abdullahi ibn Abi Qatada da Ikrima shi kuma ya samu daga dan Abu Qatada mai suna Abdullahi ibn Abi Qatada al-Ansari al-Madani Abu Ibrahim wanda al-Imam an-Nasa'i ya yabe shi cewa thiqatun amintacce ne wanda shi ma riwayarsa ainihin ana karba
haka al-Imam Ibn Hibban al-Busti Abu Muhammad ya yi nihin yabo wannan malam shi kuma ya samu daga mahaifin shi Abu Qatada al-Ansari as-Sulami Abu Qatada al-Ansari as-Sulami al-Hadith Ibn Rubi'i daya daga cikin manya-manyan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya halarci yaƙin Uhud ya halarci manya-manyan ainihin yaƙoƙi ya rasa ainihin a garin Madina Allah mu dauke sarki ya gafarta mishi yanzu idan muka duba wannan isnadin zamu ga na farko yana daga cikin khumasiyatul musannif tsakanin al-Imam an-Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar ne khumasiyatul musannif na biyu akwai siyar na akhbarana da haddathana da ainihin an'ana a cikin wannan isnadin sannan masu riwaya musamman mutane uku na farko zaka ga dukkanin su mutanen kasar ainihin basra ne sannan akwai mutumin garin Madina shine Abdullahi ibn Abi Qatada da kuma mahaifin shi Abu Qatada dukkan su ainihin mutanen garin Madina ne mun gane wannan da kyau daga cikin fa'idojin da za a iya fitarwa a cikin wannan isnadin akwai riwayar da daga mahaifinsa galibi an fi samun riwayar da daga mahaifinsa ana samun riwayar mahaifi daga ɗansa amma bai da yawa riwayar da daga mahaifinsa ainihin yafi yawa kaga Abdullahi ibn Abi Qatada da ne ga Abu Qatada ya karɓi hadisi daga wurin mahaifinsa daga wurin ainihin babansa sannan a ciki akwai fa'ida mai kyau ainihin wanda ya kamata a faɗa ku daga ita shine duk inda aka ambaci sunan malami sai ana sa a jingina da ainihin sana'ar shi to dole sai an ce sai an kara da huwa ko anna ko ya'ni ko wani abu makamancin wannan mun gane wannan da kyau wanda Malam Ali Adam ya tattauna akan wannan kamar da Imam Suyuti ya kawo wannan a cikin alfiya cewa wala tazid fi nasabin aw wasfi man fawqa shuyukhin anhu ma lam yabun bi nahwi ya'ni aw bi anna aw bihi shine in dai zaka siffanta malaminka da abinda sana'ar shi ne to wajibi ne sai ka sa ya ane ko anna ko hu Allah madaukakin sarki ya taimake mu da farko matsalolin da suke cikin wannan hadisin da farko wannan hadisi ne wanda yake yana matakin kololuwa ta fuskar inganci Abu Qatada ne ya rawaito shi kuma al-Imam al-Bukhari ya tattar da shi Muhammad ibn Isma'il Abu Abdullah haka al-Imam Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naysaburi al-Imam Muslim ya tattar da shi a cikin sahih Muslim sannan an samu al-Imam an-Nasa'i ya fitar da wannan hadisin kamar yadda muka gani haka ya ƙara ainihin rawaito shi a cikin littafin shi as-Sunan al-Kubra daga Malam Hannad ibn Sali daga Malam Waqi' daga Hisham sannan an samu daga cikin malaman usul al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin a kitab at-Tahara daga Malam Yahya ibn Yahya daga Abdurrahman ibn Mahdi haka al-Imam Abu Dawud الإمام أبو داود سليمان ابن عشاث السجستاني وانده رسجاتنا دا دليبيو دا سبعين دا بيارعه في شجانتا دليبيو دا بيو يارجو أن حديثنا عن كتاب الطهارة دا قمال مسلم ابن إبراهيم حكا الإمام الترمذي شما يارجو شاكين كتاب الطهارة دا ابن أبي عمر دا قائلهن سفيان الثوري حكا الإمام ابن ماجة الإمام أبو عبد الله محمد ابن يزيد ابن ماجة القزويني shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tahara daga Hisham ibn Ammar haka an samu al-Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad haka al-Imam Abu al-Hajjaj al-Mizzi ya kawo shi a cikin Tuhfatul Ashraf fi ma'rifatil atraf Tuhfatul Ashraf fi ma'rifatil atraf haka al-Imam Abu Dawud al-Tayalisi haka Ibn Hibban haka al-Imam al-Bayhaqi Allah madauki sarki ya saka musu da alkhairi abu na hudu an samu wannan hadisin ya zo da lafuzza mabambanta kamar yadda al-Imam al-Hafiz al-Mizzi ya kawo a cikin Tuhfatul Ashraf fi ma'rifatil atraf al-Imam al-Mizzi yana daga cikin manyan malaman hadisi a zamanin Ibn Taymiyyah wanda shi abokin Ibn Taymiyyah ne duk da ya fa'idanci da Ibn Taymiyyah amma ba dalibin Ibn Taymiyyah bane tsantsa irin su Ibn al-Qayyim irin su al-Imam az-Zahabi irin su al-Imam Ibn Abdul Hadi irin su Ibn Kathir da makamantansu shi yasa akwai lokacin ma da yazo yana mai Imam az-Zahabi fada akan cewa duk littafin da Imam az-Zahabi ya dauko mishi iktisadi sai ya zaftara littafin gaba daya yanzu ka dauki Minhaj as-Sunnah an-Nabawiyyah na Ibn Taymiyyah mujalladi hudu ne manya kowane volume daya zai kai shafi 800 ko 700 al-Imam az-Zahabi ya dauke shi ya mishi intiqai ya tace shi ya tace duk abin da bai inganta ba ko abubuwan da yake maimai
ya bi ya zubar da su ya aje su gefe guda ya tara shi a mujalladi guda din shafi 600 ya samu shi al-muntaka min manhaj al-i'tidal fi naqd kalam ahli rafd wal-i'tizal al-imam az-zahabi kaga shafi 800 mujalladi hudu manya amma ya dawo da shi mujalladi din shafi 600 al-imam al-hafiz al-mizzi yana yi mishi fada akan wannan babban malami daga cikin manya-manyan malamai ya dauke Asia ba Ibn Kathir Ibn Kathir mai tafsiri al-imam al-mizzi ya dauke Asia ba shi Allah mu roki sarki ya saka masa alkhairi na'am akwai hadisin da aka rawaito annabi ya ce idza shariba hadukum fala yatanaffas fil ina'i wa idza ata al-khala'a fala yamussa dhakarahu bi yaminihi wa la yatamassah bi yamini annabi ya ce idan ɗayan ku ya ainihin sha abun sha kada ya numfashi a cikin ƙwanyar da yake shan abun sha shi yasa malaman likitancin musulunci suka gano cewa numfashi lokacin da kake shan abun sha yana haifar da ainihin ciwo yana haifar da illa yana haifar da cuta akwai wanda yazo yake kalubalanta na kan cewa me yasa ainihin nace fitsari a tsaye ya halatta dan dalika ne mutumin garin Kano ne sai na jawo shi gefe na zauna nan da shi na kawo mai hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam bai gamsu ba 100% amma ina ce mai binciken zamani ya tabbatar da kaza sai gashi ya gamsu sai gashi ya ce mai yana da wata tambaya to mutane galibi sun fi ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya sun fi yadda da abubuwan da suke kai a zahiri to annabi ya ce kada a yi numfashi a cikin ƙwarya sannan idan mutum ainihin je bayan gida kada ya shafi azzakarinsa da hannun damansa sannan an samu hadisin Abu Ayyub al-Ansari yake cewa naha an yutanaffasa fil ina wa an yamussa dhakarahu bi yaminihi wa an yastatiba bi yaminihi annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ainihin ayi numfashi a cikin ƙwarya ko a ainihin shafi azzakari da hannun dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sannan akwai hadisin Aban da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shariba fala yashrab nafsan wahidan idan mutum zai ainihin sha abun sha kada ya ainihin sha da numfashi daya mana ka fara kwalkwalar ruwa ka fara kwalkwala kai ta sha har sai ka kammala sha'a ka sha kadan sai ka aje sai kai numfashi gane sannan sai ka dawo sai ka kara sha haka ainihin kammala annabi ya hana shan ainihin ruwa lokaci guda kai ka sha da numfashi daya sannan ga hadisin ainihin wakiya shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya shiga bayan gida kada ya shafa ainihin azzakarinsa da hannun damansa ga hadisin Ma'mar annabi ya hana mutum ya shafa ainihin azzakarinsa da hannun damansa ga hadisin Qannad al-Imam Abu Isma'il al-Qannad idza bala ahadukum fala ya'khudh dhakarahu bi yaminihi idan ɗayan ku ya fitsari kada ya kama ainihin azzakarinsa da hannun damansa al-Imam al-Mizzi ya kawo wannan gaba da cikin Tuhfatul Ashraf bi ma'rifatil atraf Allah mu dauke sarki ya taimaka na'am sai hadisi na gaba da al-Imam an-Nasa'i ya ce qala akhbarana Hannad ibn as-Sali an Waqi'i an Hisham an Yahya wa ibn Abi Kathir an Abdullah ibn Abi Qatada an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala ahadukum al-khala fala yamassa dhakarahu bi yamini wannan hadisi ne wanda al-Imam an-Nasa'i ya samu shi daga Hannad ibn as-Sali shi kuma yace ya samu daga malam Waqi' malam Waqi' al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal az-Zuhali al-Shaybani Abu Abdullah wanda al-Imam Ahmad ya rasu jina ta 241 ya ra'a kalmi na ainihin uku malami ne na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Abu Dawud malami ne na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Abu Dawud kuma dalibi ne na ainihin al-Imam al-Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Shafi'i Abu Abdullah bi tariqi al-wasita bi tariqi al-mubashara Al-Imam Ahmad yace bai taba ganin malamin hadisi irin Waqi' ba wanda wayansu malaman suna fifita Abdurrahman ibn Mahdi akan Yahya ibn Ma'in Abu Zakariya saboda Abdurrahman ibn Mahdi ne da ya karanta mu hadisin annabi zai ce wannan hadisi yana da illa da ya karanta zai ce yana da illa shine al-Imam Tirmidhi ya kawo a cikin ainihin Kitabul Ilal da yazo yana yin bayani akan illoli da yanda malaman hadisi suke mu'ashantar illa a cikin hadisi sai ya kawo magana Abdurrahman ibn Mahdi sai ake tambayar shi Allah ya furta malam ya kuke gane cewa hadisi yana da illa sai ya ce idan ka je ka samu wanda yake siyan ainihin zinare da azurfa sai yana auna yana gwada zinare da azurfa sai aka kawo mai kyau sai aka kawo mai mara kyau
idan ya kalla wannan ko ya ce wannan zinaran bai da kyau wannan kuma zinaran yana da kyau zaka tambaye shi ake yake ganewa zaka tambaye shi ba saboda sana'ar shi ne ya riga ya saba ko to haka malaman hadisi da suka saba mu'ayyashantar magana annabi sallallahu alaihi wasallam da sun karanta magana da sun karanta ko za su ji cewa wannan ba magana annabi sallallahu alaihi wasallam bane saboda an ka saba karanta larabcin annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji dadin larabcin ma ya fita da to da ka karanta ka ji ka kasa fahimta ko ka karanta ka ji ma'anar ta cakude ko ya saba ma wata kaida daga cikin kaidar shari'a zaka gane cewa wannan hadisin bai inganta ba ka karanta mafi yawancin hadisan da suke cikin al-adabul mufrad na Imam al-Bukhari zaka ga da ka karanta sai ka ji hadisin gaba ɗaya bai da alaka da babu ko hadisin ya saba ma wani asali daga cikin usul na shari'a kana saukewa sai ka ga malamai nan sun ce hadisin bai inganta ba to haka amma malam wakil Ahmad ibn Hanbal yace ya fi Abdurrahman ibn Mahdi sanan hadisi da haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya samu daga malamin shi Hisham yace ya samu daga malamin shi Yahya ibn Abi Kathir akwai hanyar da wannan isnadin yazo aka ce an wakil an hammam wanda Imam Muslim ma ya ruwaito ɗaya daga cikin wannan isnadin a cikin sahih Muslim أخبرنا هناد بن السري عن وكيع عن همام عن يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة وعند الإمام النووي جاء بيان زام ذو مجابرة النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا دخل أحدكم الخلاء إذا أنت ينكو يشقى أينهم باين جدا هذا لفظ الخلاء باوينا نفن دولة بيلا سيبايبا إناني كوي سامو كيبا شكان كراك بيابكاتا كوي سنانش خلاء ba dole sai bayan da aka gina ko aka samu sunan bayi ko na masallaci a duk inda ka samu ka dan su tsitsi daga idan mutane zaka biya bukata sunan shi alihin al-khala fala yamassa zakarahu bi yaminihi annabi yace kada ya shafa azzakarin sa da hannun daman sa kun ga wannan hani ne ko annabi ya hana to duk wanda ya aikata wannan hanin zai ainihin samu cutarwa da ta biyo baya saboda akwai ka'ida ta shari'a wanda al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen al-Allamah al-Jaziyya a cikin littafin shi mai suna al-Qawaid wal-Usul yake bayani yake cewa addinu ja'a li sa'adati al-bashar wa lintifa'i ash-sharri 'anhum wa ad-darar fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa kullu ma yadurruna qad muni'a وما تساوي دار ومنفعة يكون ممنوعا لدرء المفسدة الدين جاء لسعادة البشر الدين يظن دنيا لو كمتع نيسان يقيس إن دراسها ما أرزق الدنيا للاهرة والانتفاء الشر عنهم والضرر دقول يما عينهم الأمة شوتا دقول يما سدوان نوء الشيري دق أبن لك جمسلين شياتي أي كذا تو بايين ونا أبا أقونا أمفاني دراك سام كاساني وكوبا كاساني با da abinda musulunci zai ce kada ayi kaza to yin wannan abin yana haifar da wata cuta ne ko wani shari wanda zai dawo kanka ka sani ko baka sani ba mun gane wannan da kyau kaga wanda yake yin amfani da ainihin hannun daman shi wajen rike azzakarin shi zai dinga fama da matsaloli na kwayoyin cuta zai fito da wazi ko mani ko wadi ko wani abu makamancin wannan zai je taba yanin azzakarin shi da hannun daman shi ya dawo kuma yace zai amfani da wannan hannun nashi ya ci abinci ko ya sa a tufafin shi ko ya wani abu ko ya taba alqur'ani ko wani abu kaga cutarwan za ta dawo kan shi ne sannan fa'ida ta biyu shine akwai kamanceceniya da rayuwar dabbobi shi yasa an kaga professor yana cin abinci da hannun dama da hagu sai ya baka tausayi in ka san addini saboda ya kama da dabbobi laye kama da dabbobi ga shi professor ne alai dai biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani kul bi yaminika wa kul mimma yalika ka ci da hannun daman ka ka ci abin da yake gaban ka annabi ya koyar da ladubbancin abinci amma sai ka samu wani babban mutum bai iya ba ya dauko wuka kaza ya dauko kaza ya cokala da kaza ya ci ya yanka da kaza ya ci duk wannan kaga wannan rashin bin wannan shedan ta shari'a zai sa mutum yayi kama da me zai kama da dabbobi idan yazo bayan gida zai sa hannun shi ya wanke kashi in yazo azzakari zai rike azzakarin shi ya wanke zai yi kaza in yazo cin abinci zai ci da hannun dama shi komai zai da hannun dama zai zama babu tsari
wannan kuma aya ta cikin suratul fatiha da Allah madaukakin sarki yake cewa ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim wannan ayar kawai jama'a yayin sa ayi wa'azin tafsirin azumi daya akan ta wannan ayar kadai ihdinas siratal mustaqim yayi isa ayi tafsirin azumi daya akan ta akwai tafsirin da aka tattara na ibn taymiya a tafsirul kabir da yazo yana bayani akan wannan ayar yake bayanin cewa duk lahza mana duk second duk kiftawa daya na idanka kana bukatar shiriya ta musamman daga Allah madaukakin sarki duk kiftawa daya ta duk wani motsi duk wata haraka da zaka yi kana bukatar shiriya ta musamman to jama'a kuma wannan shine shiriya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in zaka yi kaza kai kaza in zaka yi kaza kada kai kaza shine shiriya ana nuna ma abin da ya dace irin yadda Allah madaukakin sarki yake son ka gudanar da rayuwarka akai Allah da ya halice ka ya fi kowa sanin abin da zai cutar da kai ko zai amfana da kai sai Allah ya ce in ka sha ruwa kada kai numfashi amma a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan kana fitsari ko zaka biya bukata kada ka yi amfani da hannun dama ka taba zakarinka saboda akwai illoli da ainihin za su biyo ba Allah madaukakin sarki ya kare mu wannan mazajen wannan ainihin sanad din akwai mutum guda shida tsakanin al-Imamu Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai malam Hannad ibn Salim mai suna al-Khafifa ابن مصعب التميمي ابو السري الكوفي متم عينين قصر كوفي سنا اكو مالو وكيع ابن الجراح ابن مليح الرؤاسي ابو سفيان الكوفي الحافظ احد الائمه الاعلام يا daga cikin manyan malamai masana yayi hadisi daga hisham ibn urwa yayi hadisi daga ja'far ibn burqan yayi hadisi daga ibn aun da shu'ba da sauran manyan malamai الامام احمد ده الامام اسحاق ابن ابراهيم الحنظلي ده اكثر سنه ده اسحاق ابن راويه ده الامام يحيى ابن معين ابو زكريا ده احمد ابن منيع ده الامام حسن ابن عرفه سعيد بن كرب حديثي او جلسه الامام احمد يشي بي تبا غني wanda yishi karfin hadda da haddace hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana haddace hadisai fiye da abdurrahman ibn mahdi sannan bai taba gane irin shi ta fuskar ilimi da hadda da tsoron Allah da tawazu'u da tsantseniya ba yace hasali ma malam wakil ibn al-jarrah shi da kanshi bai taba gane irin kanshi ba a ilimi Allah madaukakin sarki ya gafarta musu sannan malam hisham ainihin sunan shi hisham ibn abi abdullah akwai malamin da zaka ga sunan mahaifin shi al-kunya ce hisham ibn abi abdullah za to malaman jarhu at-ta'dil suka yi bincike sai su gano sunan mahaifin shi din nan da al-kunya shi dai kadai ya abin da aka sani misali al-imam ibn al-qayyim al-imam ibn al-qayyim an haife shi ya ta 991 ya rasu ya ta 751 yara ya karni na 8 dalibin ibn taymiya ne kuma ya karatu a wurin su malamai kafin ibn taymiya sunan shi muhammad sunan mahaifin shi abubakar cikakken sunan shi Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub ibn Qayyim al-Jawziyya Shamsuddin yanzu wannan malamin sunan mahaifin shi Abubakar malamai da suka yi bincike ne keke da keke sai suka gano ba a samu wani suna na mahaifin shi ba sai Abubakar kaga wannan kuma ya saba matsarin Larabawa Larabawa Abubakar ba suna bane Abu Abdullah ba suna bane al-kunya ne mun gane wannan da kyau shine wani lokaci al-kunyan tana shahara ne har sai ta yi rufe sunan sai a manta ainihin da sunan kamar yanzu annan kasar Najeriya zaka samu wani sunan shi Abubakar ka kuma a bisa ka'idojin Laraba Abubakar ba suna bane amma shi yanzu sunan shi Abubakar to wannan shi ma sunan mahaifin shi Abu Abdullah Hisham ibn Abi Abdullah Ad-Dustawi Abubakar Al-Basri al-kunya shi kenan Abubakar Al-Basri ya riwaya daga malam Katada da Yahya ibn Kasir da wasu daga cikin malamai an samu wasu malaman kuma ainihin sun yabe shi irin al-Imam Abu Dawud at-Tayalis al-Imam Abu Dawud at-Tayalis yana da littafi Musnad shi ma wanda ya rubuta na daga cikin malamai wanda suke rubutu da dadewa tun kafin sa Ahmad ibn Hanbal ya kasance babban malami ne a hadisi malam wake Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi na'am dangane da ainihin wannan isnadin zamu ga tsakanin al-Imam an-Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum guda shida ne da aka yana daga cikin su da siyatul musannif sannan masu riwaya mutanen kasar Kufa ne mutanen kasar Iraq da mutumin kasar Basra da mutanen garin Madina akwai siyar na akhbarana da ana da ainihin al-qaul wanda bayanai sun gabata dangane da wannan insha Allah hadisin da muka karanta na farko kafin wannan ba mu tattauna masalolin da suke karkashin shi na fiqh ba saboda tsananin alakar
wancan hadisin da wannan hadisin shi yasa muka karanta su a lokaci guda dan ainihin mu ji mas'alolin da suke karkashin su insha Allah da farko wannan hadisi ne wanda an samu wayansu ainihin malamai sun fitar da shi sannan mas'ala ta gaba al-Imam Ibn Daqiq al-Aid a cikin littafin Ihkam al-Ahkam sharh umdat al-Ahkam yake cewa wannan hadisi yana hukunta hani dangane da amfani da hannun dama wajen taba azzakari yayin ainihin biyan bukata ko amfani da hannun dama wajen rike azzakari yayin fitsari wannan hadisi yana nuni akan hani ne karara sabanin wayansu daga cikin manyan malaman mazhabin Shafi'iyya da wasu daga cikin ainihin jumhurin malaman mafi yawancin malaman fiqh sun taba kan cewa wannan hannun ba hani ne na ainihin haramci ba hani ne na tanzih hani ne na tanzih annahi lit tanzih shine kawai abu ne wanda ake son a samu ainihin tsarkaka kawai mun gane ana son ne kada ya zama kana mu'amala da kazanta ko wani abu wanda zai sa ka zama baka da tsarki ba wai hani ne wanda an ka aikata shi zaka samu zunubi a wurin Allah madaukakin sarki ba wannan akwai irin wayannan da yawa wanda malam Sanani mai sunan Salam ya tattauna a cikin Global Maram da yazo yana bayani akan hadisin Maimuna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani ainihin namiji wanka da ragowar ruwan mace ko mace ta wanka da ragowar wani namiji sannan kuma sai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka da ragowar ruwan Maimuna shine malamai suka ce wancan hanin annahi ne littanzi ba annahi littahrim bane to malam mazhabin Shafi'iyya suka ce wannan hani ne kawai na ainihin tsarkakewa ba wai hani ne na haramci ba wanda an ka aikata zaka samu ainihin zunubi to sai dai malaman mazhabin Ahnaf mazhabin Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit Al-Kufi da malaman mazhabin Hanabila Al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Abu Abdullah da ainihin wasu daga cikin malaman mazhabin Shafi'iyya sun tafi kan cewa hani ne na haramci mutlaqan wannan hani ne na haramci duk wanda ya je fitsari ya rike azzakarin sa da hannun daman sa to ya saba ma Allah madaukakin sarki duk wanda ya je wanke ainihin bayan gida ya wanke da hannun daman sa ya saba ma Allah madaukakin sarki to shin ko ayyan marina za su shiga cikin wannan hukuncin ma'ana ayyan gono ko za su shiga wannan hukuncin na azzakari ma'ana ko ya halatta ka taba ayyan gonanka da hannun damanka ko ainihin dubararka ko wasu daga cikin ainihin bangaren jikinka wanda yake hada wani zufa haka ko wani wari matsayinka da wasu abubuwa maka mutan wannan to shine ainihin suka ce ayyan gono da ainihin dubara suna daukar hukuncin ainihin azzakari kamar yadda bai halatta ka taba azzakarinka da hannun damanka ba yayin biyan bukata wannan shine kaidin yayin biyan bukata kenan ba biyan bukata bane fa ya halatta kenan ba kashi bane ko fitsari ya halatta zaka iya taba azzakarinka da hannun damanka ya rage in ka kammala sai ka ainihin wanke zaka iya taba duburanka zaka iya taba ainihin gonanka idan ba yayin biyan bukata bane amma yayin biyan bukata Annabi sallallahu alaihi wasallama ainihin ya hana mun gane wannan da kyau to wannan shine ainihin matsalan da suka kawo dangane da wannan na'am akwai hadisin da muka yi bayanin cewa an samu an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da taba azzakari da hannun dama sai Annabi ya ce innama hiya bad'atun minka wani gaba ne daga cikin ainihin gabobinka ma'ana babu lafi to shine malaman suka ce idan tabawa ne na ainihin sha'awa akwai bambanci tsakanin tabawa na sha'awa da ainihin tabawa na al'ada mun gane kamar abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayuwar shi akwai sunna ainihin wanda take sunnatul ada akwai sunnatul ibada akwai sunnatul ada akwai sunnatul ibada akwai abinda Annabi ya kasance yana yi a rayuwar shi kawai ya saba ne al'ada Annabi yana yin wannan abu akwai abubuwan da Annabi ya kasance yana yin shi a ibada sunna ce ta ibada ta Annabi sallallahu alaihi wasallam misali kamar wudu wankan janaba duk hadisan da aka rawaito suna bayanin Annabi kafin Annabi ya fara wankan janaba in ya wanke abin da yake gaban shi na ainihin mani da abubuwa kanshi sai ya fara wanke kanshi ainihin su uku hadisan Aisha hadisan Maimuna wanda Abdulghani ibn Abdulwahid ya kawo a cikin Ummatul Ahkam da wanda Ibn Hajar ya kawo a cikin Bulughul Maram duk sun kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam
idan zai wanke ainihin wankan janaba sai ya fara wanke kanshi ainihin su uku kaga wannan sunnatul ainihin ibada kenan sunnatul ibada kaga duk wanda zai wankan janaba wajibi yayi irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake to akwai kuma sunnatul ada wanda annabi ya saba yi ne kai a bisa al'adar annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ainihin saba yin wannan ne wanda idan kai babu ne shi zaka samu albarka koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam idan kuma baka yi ba fa ba za a ainihin zargi ka cewa baka son sunna ba dan wannan sunnatul ada ne misali kaman bakin rawani annabi ya kasance yana sa bakin rawani yana daura ainihin bakin rawani al-imam abu isa muhammad ibn isa ibn sawata tilmizi a cikin ash-shama'il al-muhammadiyya da littafin shi awsafur rasul ya kawo cewa daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake so akwai bakin rawani sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam kaga amma wannan ne irin sunna sunnatul ada sunnatul ada mutumin da yace bare sa bakin rawani ba shi wulale ta sawa hayya mutu babu ne shi ma'ana inda abin yake kawai matsala shine yace shi ba zai sa bakin rawani ba kuma yana kyamar sa bakin rawani mun gane to inda matsala take kenan sai hadisin bukhari da muslim ya yake akan shi maragiba an sunnati falaysa minni yace ainihin shi ba zai ci naman doki ba yana kyamar cin naman doki kaga wannan hadisan annabi zai aiki akan shi kyamar da yake yi mun gane yace shi ba zai yi sunna kaza ba yana kyama wannan shine nufin amma yace shi ba zai ba babu laifi abu ne wanda yake ainihin mubah baka sa ran ka ci naman doki kace Allah ya baka lada kamar yadda baka sa ran ka ci naman sa ko naman kifi kace Allah ya dokin sarki ya baka lada saboda abu ne kawai wanda yake mubah abu ne wanda yake jaiz abu ne wanda yake halal idan kai ainihin babu laifi idan ma baka yi ba ainihin babu ne fiye halatta kai mun gane wannan da kyau amma cewa Allah ya kiyaye in yi kaza ma'ana in kana kyamar yi ne to in abin kyama ne da annabi bai ba sallallahu alaihi wasallam in kyama kake yi in kuma kana ganin kaskanci ne da kaskanci ne da Allah bai bar annabi yayi ba to me yasa aka ce kana kyama kaga wannan akwai bambanci tsakanin wannan haka taba ainihin azzakari da taba ƴaƴan marina idan mutum ya taba ne na niyyar sha'awa to wannan kada zai taba ainihin alawal alawalar shi ta samu matsala in ka taba da niyyar sha'awa shine malam malam rufa'i mai littafin al-ashamawi da malam abul hasan ali al-maliki ash-shazani wanda yake bin dariqar shazaniya wanda take dariqar take bangaren kasar iraq ya kawo a cikin ainihin littafin iziya dangane da hukuncin ainihin taba abu dan jin dadi ko ba dan jin dadi ba shine abinda malaman malikiyan suka ce shine duk wanda ya taba azzakarin sa ko ayan marinan sa da niyyar jin dadi da cikin tafin hannun shi ko da cikin ɗan yatsun shi ko da gefan ainihin ɗan yatsun shi to wannan alawalar shi ta ainihin warware ya ji dadi ko bai ji dadi ba mun gane wannan da kyau kamar wanda ya taba mace ba dan ya ji dadi ba dan ba dan ya ji dadi ba sai ya ji dadi wannan alawalar shi ta warware ya zo taba matar shi ba dan ya ji dadi ba sai ya ji dadin alawalar shi ta warware saboda al'ada ma akwai wanda in sha'awar shi ta taso sai yayi tusawa al'ada akwai irin wannan mutane alawalar shi ta warware haka wanda ya taba da niyyar jin dadi bai samu jin dadin ba alawalar shi ta warware haka wanda ya taba zakarin shi da niyyar jin dadi sai ya ji dadi a lawar shawarwari bai ji dadi ba a lawar shawarwari haka ya yi marinan shi ya taba ne da cikin tafin hannun shi ko da cikin yatsun shi ko da ainihin gefen ɗan yatsun shi wannan yana warware alwala kai tsaye to kaga wancan hadisin da aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ina hukuncin wanda ainihin ya taba azzakarin sa sai annabi ya ce innama huwa bad'atun minka ainihin wata gaba ne daga cikin ka kaga wannan tabawa ne kawai na al'ada ko tabawa ne kawai wanda mutum ya riga ya saba wannan shi ya matsa shi ko nuri ya ainihin danne shi ko wani abu sai ya taba dan ya gyara kawai ko ya taba dan ya gyara ba wai tabawa ne wai dan ya susa ya ji dadi ko dan ya taba ya ji dadi ko wani abu makamancin wannan ba wannan yana daga cikin ainihin abubuwan da malaman suka tattauna karkashin ainihin wannan hadisin Allah mu daukin sarki ya taimake mu na'am to sai matsala ta gaba cewa dangane da ainihin ina hukuncin mutumin da zai shiga bayan gida ko ya je bayan gida ko ya kebance a wani wuri inda yake da zoban da yake da sunan Allah wannan
الإمام الحافظ أحمد ابن علي ابن حجر الأسقلاني يا يبين شو أولاً بحالته بام أولاً بحالته بام هم كانوا أولاً لشو بحالته كشجع بايدا يبان ليك السنان الله هو أنا أبون ليك السنان الله أذكيش يعني دلك عينه شجع بايبا أولاً بحالته بام وكانت عينه فتو البالي وجل النبي زام عينه سامو إنما بيانك كقو إن شاء الله شافينا ثلاثين دلها الله وكان سركيتي مكيم to wannan yana daga cikin ainihin matsalolin da malaman suka tattauna dangane da kadan daga cikin fikihun da za a iya ainihin samu a wannan hadisin malamai irin su Muhammad Ali al-Shawkani a cikin Nailul Awtar sharhi Muntaqa al-Akbar na Majduddin Abul Barakat kakan Ibn Taymiyyah Majduddin Abul Barakat Abdussalam ya rubuta littafi ya samu shi Muntaqa al-Akhbar ya tattaro hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya tsara sa bisa babakan fiqh da Shawkani yazo kako Shawkani yazo ne can bayan su Ibn Taymiyyah bayan Ibn Hajar ma Shawkani yazo da Shawkani yazo sai ya dauki wannan littafin sai mai sharhi ya samu shi Nailul Awtar min asrari Muntaqa al-Akhbar ina daga cikin tafsirin fiqh da sikiya babu isu a duniyar fiqh musulunci Nailul Awtar yayi bayanin cewa gaskiya ingantacciyar fatawa ita ce hannun da annabi yayi game da taba azzakari da hannun dama wannan hani ne na haramci ba hani ne na karahanci kamar yadda jumhurin malamai suka tafi kamar yadda mazhabin Shafi'iyya suka tafi ba hani ne na haramci kamar yadda mazhabin Ahnaf suka tafi kamar yadda mazhabin Hanabila suka tafi kamar yadda wa'ansu daga cikin malaman mazhabin Shafi'iyya suka tafi haramun ne mutum ya taba hannun shi da ainihin hannun daman shi da azzakarin shi wajen biyan bukata kashi ne ainihin ko fitsari mun gane wannan da kyau to akwai wa'ansu maganganu da al-Imam al-Khattabi Abu Sulaiman al-Khattabi wanda ya shani Abu Dawud ya samu shi ma'alim sunan ya kawo cewa idan mutum zai biya bukata tunda annabi ya hana ayi amfani da hannun dama wajen rike ainihin azzakari to sai dai amfani da hannun hagu mun gane sai dai amfani da hannun hagu hannun hagu ba zai amfani da shi wajen rike al'aurar ba zai amfani da shi ne wajen ya dauki ruwa ya zuba ma ainihin azzakarin mun gane wannan da kyau sai dai ya sa wani abu wanda zai ainihin tallabe shi wannan azzakarin nashi da shi amma ba zai sa hannun dama ba zai sa ainihin hannun hagu ba wanda Malam Muhammad Ali Adam ya ce wannan abu ne wanda zai yi wahala wanda ba zai yi ba da yawa mutane za su sha wahala wajen yin wannan da haka babu laifi mutum ya rike buta ko ya rike ƙwarya ko ya rike moda ko ya rike wani abin rikewa ya ainihin amfani da shi wajen zuba ruwa yana ainihin wanke duburan shi ko wanke ayan marirar shi ga mutumin da ya mazi ko ainihin wanke azzakarinsa wannan babu laifi a kai matukar ba wai hannun ne kai tsaye ya ainihin taba azzakarin ko ya taba ayan marirar ko ya taba ainihin duburan ba kamar yadda yake haramun ne ga wanda yake wankan gawa kai tsaye hannun shi ya taba ainihin al'auran mamaci wannan haramun ne shi yasa ake sa tsumma a nannada hannun a yadda ake a bisa tsarin wankan gawa na da a wankan gawa yanzu kuma sai a sa ainihin gloves sai ainihin a ci gaba da wanke gawan da shi wannan koda mata ne suke wanke mata haramun ne hannunsu kai tsaye tafi jikin wannan mamaciyar koda mata ne suke wanke mace haka kuma koda namiji ne yake wanke dan uwan shi namiji a wankan gawa haramun ne hannun shi kai tsaye ya taba al'aurar ainihin wannan gawan da yake wankewa Allahumma sai dai in namiji ne yake wanke matar shi wannan babu laifi idan namiji yana wanke matarsa ko ita matar tana wanke mijinta wannan babu laifi amma da bi halatta ya wanke mahaifiyar shi in ta rasa ba sai dai a nemo mata su wanke ta ita ma uwa bai halatta ta wanke danta in ya rasu ba sai dai a nemo maza wanda suke ainihin na kusa da shi ne su wanke shi wanda suka san abin a ilmance musamman dan da ya balaga bi halatta ta wanke shi tana sa hannunta tana taba al'aurar shi kai tsaye ba in aka aikata haka an aikata haramu to wannan shine abin da Malam Muhammad Ali al-Shawkani ya faɗa a cikin Nailul Awtar min asrari Muntaqa al-Akhbar kamar yadda shi ma Malam Muhammad Ali Adam ya tafaka haka a cikin zakiratul uqba fi sharhil mujtaba Allahu dokin sarki ya taimake mu to kuma anan zamu ainihin tsaya insha Allah saboda mun kawo karshen wannan babi na 22
zamu shiga ainihin babi na 24 numban hadisi na 27 ko 26. Allah ku ke sarki jinka na akwai wata ba subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Alhamdulillah.